kai sako, kuma na karba na tafi kamar bako. Akan bukatar sa shi sai ya saka yoroko, yanda dai ya nufa ni ban yin biyayya ba. Ina masoyan suke ne, masoya Hamisu Breaker, Breakan waka. Kuna ina masoyan Hamisu Breaker? Kamar yadda aka saba yau ma dai gashi da wata sabuwa. Hamisu Breaker kamar yadda kowa ya sani ya shahara ɓangare na waƙoƙin soyayya masu daɗi, waƙoƙi masu sa nishaɗi, waƙoƙi masu sa zub da hawaye ga masoya. A wannan karin Hamisu Breaker shi ma ya shirya tsaf domin ya ga ya kawo mana waƙoƙi masu daɗi kamar yacce shi ma ya saka mana album ɗin shi a shekarar ta gabata, ya zo kuma yake saka mana ɗaiɗai waƙoƙi. To a wannan karin shi ma Hamisu Breaker ya shirya tsaf domin ya ga ya kawo mana album ɗin shi mai ɗauke da waƙoƙin soyayya masu daɗi. Kai dai mai sauraro ka taimaka ka danna alamar subscribe, ka yi mana like domin mu kawo maka full ɗin wannan waƙa. Kuma sannan daga ya saki album ɗin shi na shekarar da zamu shiga ta 2024 mai sauraro za ka samu kai tsaye. Ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar like domin ka samu wannan full na waƙan nan ta Hamisu Breaker. Tunda soya aike da zana kai sako, kuma na karba na tafi kamar bako. Akan bukatar sa shi sai ya saka yoroko, yanda dai ya nufa ni ban yin biyayya ba.